Sarauniya TV, tashar al'umma. Gamo da abin kauna bai san rabe ba, inda ya koya rabe duk nishadi na yayi tarwatsewa. Sirrin farin ciki soyayya ba ta kurawa, mai so a so shi kan so babu abin da ba zai iya ba. Na durkusa akan gwiwata idan kuskure ne, ki yafiya garan dankin kama mini har magana. Neman kina karaɗe gauyi na koma birane, fito na ganki ni kallon kauna kin ji arewa. Suran nake cikin raina duka ne zan bayyana, soyayya tsirtsigi na taka mini illantarwa. Ni ba ni fasa yarda domin kin zama rayuwata, manta da ke hakan ban san yaushe ne zan iya ba. Kukan da ni nake da gishirwa ba ta gushe ba, duk da na asali rabuwa ba ta zamto mutuwa ba. Amma ki shaida yin banganki ba gida ba zan koma ba, don babu lafiya don baki ni ba zan iya ba. Da shan da kirka min wata ɗa ba zan so ta girbi ba. Na zo da lallama hauraji ba zan fara gwaji ba. Garin ya yi shiru san ba na jin ko da tsuntsaye. Ina zan bincika dan na san ke ba ki da kawai. Na zama majanun kanki bai shakar kowaye, hakan ne mai kyau na kodi ya zafin sawaye. Ba za na so ki dan kyau ba ko dan surarki, sai dan halin ki haƙuri na sanyo mani na kure ki. To kare ki manta da ma tausayi alkairi, na afuwa ra'ayina kanke ba zai canza ba. Na tambaya gurade hance baki abokin gaba, dokar ki kirkire ta a kaina ni ba a zan jure ba. Cin kwamfure ke karba a sanya shi yar baba, da a zuciya abadan nima ba a za ki fice ba. Kallo wani ruduwa ya zamo na yi wa mata yi, sun ba su birge hali su ra'ayi na Sarauniya TV, tashar al'umma.